Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan tattaunawa mai suna na wannan kungiya ta mai albarka KSIF, Kano Concerned Intellectual Forum. To yau taken mukalar tamu shine Give Value Get Well, KSIF Training. Give Value Get Well. Wato shi yadda al'amari suke cewa duk mutumin da ka ga ya ba da abin hannunsa to yana sa ran za a ba shi wani abu mai daraja daidai da irin wannan amfani. So duk mutumin da ka gani da dukiya to ya ba da wani abu ne aka ba shi wannan dukiya. Kuma wannan abin da zai bayar dole ya zama yana daidai da darajar abin da za a ba shi. Shi yasa muka sama wannan yau tattaunawa tamu da suna cewa ba a aikin banza a Kano. Wato duk abin da ka ga mutane sun baka na dukiya to suna tsammanin sun karbi wani abu mai daraja daidai da wannan abin da suka bayar. Shi yasa muka sa abin namu yau da Give Value Get Well. To da farko za mu fara kallar in aka ce value, to wai aka ce value, what is value? Wato abu wanda yake da daraja ko kima ko amfani, da abu mai amfani duk wanda ga samu. To wai aka ce abu is value, what is value? Me abu mai amfani? So duk abin da ka sani a rayuwa shine babu wanda zai ɗau wani abu da yake tsammani bai da amfani a wajensa, kowane ne. Saboda haka duk mutumin da ka ga ya saurare ka to yana sa ran zai ji wani abu da zai amfane shi, ko kuma ya tsaya kuna wata ma'amala yana sa ran wannan ma'amala za ta amfane shi, ko kuma ya baka wani abu ko ma wani abu ne to yana sa ran samun wani abu daga wajenka mai amfani. So idan ya zama dangantaka da kai ko hulɗa da kai za ta amfana da mutum ba, to za ga mutum baya son yin wannan hulɗar. So ka tabbatar dangantaka da za ka kai kana da wani abu da za ka bayar na amfani, kowace irin dangantaka shi. To idan kasantin da shi abu mai amfani, to what do we exchange value with? To idan ka zo shi abu mai amfani za ka ba da shi, kana son a baka, ko kuma in ka ba da shi me kake tsammani za a baka? Duk masanin tattalin arzikin ƙasa ko mai nazari na tattalin arzikin ƙasa ya sani cewa idan aka tashi definition na money, wato ba da definition ko ba da kila ta'arifi ko ma'anar mecece kuɗi ko menene kuɗi, to za ka ji an ce ma ba zai wuce waɗannan abubuwan guda biyu ba, ko dai a ce is a store of value, one of its characteristics kenan. Ɗaya daga cikin characteristics na kuɗi shi za a ce ma is a store of value, ko kuma is a medium used to exchange value. So kaga daga wannan definitions guda biyu da characteristics definition ba za ka iya ɗauke kuɗi ba, ma'anar kuɗi ba za ta cika ba idan baka sa value a ciki ba. Za a ce generally accepted for making exchange of value. To ko kuma one of its characteristics, wato ɗaya daga cikin characteristics ɗin kuɗi shine za a ce is a store of value. To kai da kake KSIF, idan kana son a ce yau ga mutane suna baka kuɗi, to ka sani kuɗi ba a karɓar su ba tare da an musanya su da value ba. So we exchange value with money. We exchange money with value. So abin da yake sa mutane su baka kuɗi abu ne ɗaya ne tak, sai idan suka san za su karɓi wani abu mai daidai da darajar wannan abin da za ka bayar. To shine, to saboda haka a takaice abin da nake so na faɗa shine we exchange money with value, or we exchange value with money. Kuɗi su ne kaɗai medium ko kuma wani abu da ake amfani da shi wajen ka bayar in baka. Idan ka ba da value
wato idan ka ba da abu mai amfani to lalle mutane za su baka. So duk mutumin da ka ga ya ɗau kuɗi ya bayar to yana sa ran wani abu mai amfani zai biyo baya. To wannan shi ke kawo mana mu sani cewa there is no free money. So babu wasu kuɗi wanda suke a tare wanda wani zai je ya ɗiba wani ya tara ba tare da an exchange ɗin value ba, wato ba tare da ka ba da wani mai amfani ba, kawai ka je ka ɗiba wannan kuɗin, babu wannan kuɗaɗen. So therefore to get money you must give value. Wannan ita ce ka'idar kawai. In dai kana son a baka kuɗi kuma kuɗin nan na gaskiya ba cuta kake so ba wani abu ba scam ba damfara ba komai ba, to you must give value. Idan dai baka give value baka ba da value ba, to sai dai ɗayan biyu, ko dai mutum ya sata ko ya damfara ko ya fashi ko menene, ko zamba cikin aminci ko ma dai menene wannan abin, har in dai baka ba da value ba aka baka kuɗi, to zai zama an karɓi kuɗin ne ba ta hanyar da ya kamata ba. To ka'idar karɓar kuɗi shine you must give value. So to get money you must give value. Da kyau. Now tunda mun sa wannan a matsayin shimfiɗa, wannan tunasarwar kai tsaye ta tafi da duk wani memba na KCF. Then what is the value of KCF? Tunda mun san cewa ba za ka iya karɓar kuɗi ba tare da ka ba da value ba, to mu a KCF what is our value? Me muke da shi? What do we have wanda za mu iya bayarwa a bamu kuɗi? Ita ce tambayar da za mu yi kama kenan. Duk wani memba na KCF ka duba sunan Kano Concerned Intellectual Forum. To kai as intellectual a matsayinka na masani, aiko kai kake da abun bayarwa a baka kuɗi kenan. Wannan muƙawalar tamu ta samo asali ne saboda me? Saboda programs ɗin da nake yi a gidan talabishin, wanda wannan abun na tabbatar mutane suna da kishirwarsa, mu kuma a KCF muna da shi. Wannan abun mutane suna son su ji. Daga yadda ake min waya, ake tururuwa gidan talabishin ɗin ana karɓar wayoyina, ana ta kira na, ina ta ba da value for free. To sai na ga ya kamata mu zo wannan value ɗin nake bayarwa ba tare da ana bani kuɗi ba. Kuma ni a matsayina na manazarci na tattalin arzikin ƙasa, na san ba a ba da value ba tare da an karɓi kuɗi ba. So amma to ni ina ta ba da value kuma ba na karɓar kuɗi. So a KCF banda ni akwai mutane da yawa da suke da irin wannan value ɗin da mutane suke bukata. Amma matsalar mu shine ba mu gane mu ma muna da wani value ɗin da za mu bayar ba a ba mu kuɗi. Ba mu gane ba. To ma'anar wannan muƙalar shine ta faɗa mana cewa wani irin value muke da shi, wace irin daraja muke da ita, wani irin abu ne yake a hannunmu wanda idan mun iya ba da shi mutane za su ba mu kuɗi. To we have abin da muke da shi na farko, ka sani, in ma baka sani ba, to muna da abin da ake cewa qualification. We have the qualification. Wato mu dinnan da ka gani, duk wani wanda gan shi a member na KCF dinnan yana, za ga akalla yana da digiri 1 ko digiri 2 ko digiri 3. So saboda haka muna da ƙwarewar da mutane za su so su ji daga bakinmu a matsayinmu na ƙwararru da muka yi digirgir. Akwai mutanen da suke iya ba da abin da muke da shi a yanzu su karɓi kuɗaɗe kuma ba su kai ƙwarewarmu ba. To mu muna da ƙwarewar, to ta ina muke amfani da wannan ƙwarewar domin mu ba da value mu karɓi kuɗi. Abu na biyu bayan ƙwarewa, muna da training. Horon duk da ya kamata a bamu na koyarwa da na gogi da na tsayawa gaban mutane, kayi ma tun daga primary, secondary har ya zuwa jami'a, digiri na farko, digiri na biyu, duka wata ƙwarewa da ake bukata wadda wani horo, to duk memban KCF yana da wannan horon. Yana da horon da idan an horar da shi, shi ma inda zai tsaya horar, to mutane za su ba shi kuɗi. Abu na uku da muke da shi, we have the knowledge.
muna da ilimin. Yanzu muƙan daktoci da muke da shi idan zan fara kira za ka ga KSIP tana da manyan dokta da in aka tashi suka tashi suna magana kowa zai sauraro su. Akwai ilimin na tattalin arzikin ƙasa, ilimi na zamantakewa, ilimi na gogayya da mutane. To KSIP muna da masu ilimin. Bayan haka ga ƙwarewa expertise muna da ƙwarewa gogaggu inda duk inda kake neman gogaggun mutane idan ka zo KSIP suna nan. To ta ina muke amfani da wannan gogewar tamu domin mu tabbatar mun ba mutane value. Abu na gaba experience, wato muna da experience, wato muna da, ya za mu kira experience ne da Hausa? Ban san yadda zan kira experience ba. Wato muna da sani da gogewa ta gwagwarmaya. Ba wai experience kaɗai na, ba wani ilimin ba ordinary ilimi ba ne. Ilimi ne wanda aka tara shi over time. Wato gogayya ce da gogewa da hulɗa da mutane da ƙwarewa. Duka waɗannan in suka haɗu kuma ya ɗau lokaci kana yi. Na farko kana da qualification, kana da training, kana da knowledge, kana da kuma to idan ka daɗe kana yi shine za ka tara ilimin da duk inda mutum ya je karatu bai isa yi wannan karatun ba. Karatu na duniya ke da experience. So muna da karatun na duniya, muna da shi. Saboda magana kake wani ya shekara 20, wani 23, wani 17, wani 10. Babu wani wanda yake a ƙasa da shekara 10 ya zo dai cikin mambobin KSIP wanda bai shekara ƙalla 10 yana koyarwa ba. So muna da experience. To wani amfani, wani ƙunƙuri muke mu ba da wannan gogewar domin mu karɓi kuɗi. Na 6 muna da connections. Muna da connections. An san mu, mun sani, an buga, mun daka, an dake mu. Mun haɗa huɗa ta gogayya da connections. Muna da connections all over. Ka fara tunanin mutanen da ka sani a duniya. Kana nan ka san wasu tun daga primary, ka san wasu a secondary, ka san wasu a jami'a ta farko, ka san wasu a jami'a ta biyu, ka san wasu a jami'a ta uku, ka san wasu lokacin da kake harkar aiki, ka san wasu lokacin da kake harkar 'yan kasuwanci, ka san wasu lokacin da kake harkar siyasa, ka san wasu lokacin da ka tafi conference, ka san wasu lokacin da ake gogayya ta aiki. To kana da mutane burjit wanda suke buƙatar wannan gogewar taka. Sun san ka, sun san kai, ka san hanya. Da farin ka fara magana za ce wannan ya san hanya. So wani abu muke roƙari duk da wannan abubuwan da muke da su. Tsakani da Allah wannan baiwa idan muka bari wannan baiwar muka zauna cikin talauci kamar bai yi wa kanmu adalci ba. Duk wani arziki da kake nema Allah ya yi ma, to Allah ya yi ma. Amma babban matsalar shine wannan resources da muke da su, how can we convert them into products? To wannan ne gizo ke sakar da yawan mu duk da wannan abubuwan da muke da su. To muna nan muna ta tunanin ya za mu canza wajen aiki, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza. Aiki kuma ka canza aiki in dai aikin gwamnati ko ina ka canza sunansa ɗaya. Amma let's have a side business. Mu zo mu ga me za mu iya bayarwa. It is about building. Duka waɗannan abubuwan da suka faru, what can we use? Tunda muna da materials, muna da ingredients, what can we build? Because duk wani abu da ka sani a duniyar nan is about building. Ko menene? Inda na arziki ne. Everything good is built over time. Abun da ka sani na arziki ba abun da ake shi rana ɗaya. Ga nan Allah ya ba misali, in Allah ya ga dama zai iya yin manya-manyan mutane kamar mu masu magana, masu digiri na farko da na uku da na huɗu, duka Allah zai iya yi. Kowa ya kimsa masa iya abin da zai kimsa masa. Amma bai yi haka ba. Sai sa mu tsakanin uwa da uba. Aka haife ka kana jariri. A haka aka ci gaba da yi ma tarbiyya. Ka zo har ka kai za a saka primary, aka ci gaba da yi ma tarbiyya. Ka zo secondary, aka ci gaba da yi ma tarbiyya. To idan haka ne, to kaga ya nuna mace duk wani abu na kirki gina shi ake. Ba abin da yake zuwa rana ɗaya. Wani zai ce to, doctor kuma nan ina ka dosa. Bari mu ba da misalai. Socialization. Iya hulɗa da jama'a ba ka iya yin ta rana ɗaya.
ka koyi hulɗa da jama'a, baka isa ba. So zaka socialization, agent of socialization yana nan mataki-mataki. Zaka fara da family, da iya family ɗinka kawai ka sani. Da iya mahaifiyarka ma kaɗai ka sani. So daga baya ka san akwai mahaifinka, akwai ƙannenka, ka zo family. To daga family sai next shine peer group. Ka fito unguwa, ka fara hulɗa da mutane. Kana nan sai aka kai ka secondary school socialization. Sai ka fara hulɗa da malamai da wasu iyayen wanda ba 'yan unguwarku ba. So daga nan sai ka tafi mosque, sai ka tafi market. Dukka wani agent of socialization. Sai ka zo social media. Dukka ba radda aka haife ka ba za ka yi waɗannan abu. You have to build it over time. Abu na biyu sai shine education. Babu wani wanda ya waye gari rana ɗaya radda aka haife shi nan ne yake da ilimi, sai dai ko annabawa irin su annabi Isa alaihi salam. Daga radda aka haife shi nan ne ya fara magana. So saboda haka ba yadda za ka yi yau ka shiga primary yau ka samu digiri na 3, babu. You have to build it over time. Sai ka yi primary, sai ka yi secondary school, sai ka yi jami'a, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To misali na biyu, relationship. Shi ma wannan da ka gani is built over time. Da mutumin da ya san ka tun kana primary da kuma wanda kuke hulɗa tare da zaka ji ka ai wannan tsohuwar dangantaka ce. Wato ita dangantaka ita ma gina ta ake. So abin na gaba da zamu ɗauka misali shine plaza. Idan yanzu ka zo ka gina gida ko za ka gina estate ko plaza, babu yadda za ka yi rana ɗaya ka tashi ka ce kawai ka tashi plaza ko ka tashi gida ko ka tashi estate. Shi ma dole sai an yi gini, sai ka yi foundation, sai ka yi DBC, sai ka yi gini, sai ka yi sharp, sai ka yi plaster. Ka gane? Ka zo ka sa window, kai rufi, kai kaza is building. Haka business. So, ka san duka waɗannan mutanen za su yadda, amma duk business da ka ne na gaskiya yana tsaye da kafafunsa. Kai ka san ba radda ka gaishe tsaye ɗin nan ba ran aka fara gina shi ba. So it's building. You just have to build. Haka kasuwanci yake. Amma kuskuren da mutane da yawa suke suna tsammanin radda suka fara kasuwanci ran za su ci nasara. Kamar kai ne fa ka ce radda ka haifi yaro to ran nan zai shiga tseren me yake cewa? Tseren gudun fanfalaki. Ko kuma radda ka shiga primary to ran nan za ka iya komai. Ba a haka. Business in dai kasuwanci na gaskiya ne, babu wani kasuwanci da za ka fara shi rana ɗaya. Ka je ka tambayi 'yan kasuwar ka ji ya suka yi. Gugurmaya ce. To, da za mu ci gaba da ba da misali, za mu ba da misali da yawa. Haka network. Kowane irin mutum da ka gan shi da network ya san wani, ko a business ya gina, ya haɗa kuɗa da wani, yana da customer can, ya haɗa network 'yan kasuwa ga sanar ko ina je an san shi. Ko kuma yana da mutane da suke hulɗa tare da shi. Ba rana ɗaya ba ce. Ba rana ɗaya aka yi wannan abu. To, tambayar da za mu yi shi ne, kai da kake saurare na a yanzu, what are you building? What are you building? Are you building a business? Are you building a relationship? Education? Or plaza? Or business? What are you building? Because it is about building. So, abin da ya sa muke wannan bidiyo, muke wannan maganganun, saboda memba na KESIF, kusan cewa kasuwancin nan da muke so za mu gina, ba wai shi kaɗai ba ne ba abin da ake ginawa. Duk abin da ka sani na ƙwarai ginawa ake. Haka kasuwanci, haka network. To haka in network marketing, you just have to build. In business, you have to build. Kuma shi wannan building ɗin ba za ka yi shi over time ba. So kuma quality na building ɗinka, wato irin nagartar building ɗin, ya danganta da nagartar ingredients ɗin da ka haɗa su. To yanzu kana da education, kana da qualification, kana da training, kana da expertise, kana da komai da za ka iya building business. To what are you building? Are you building business or are you building complain over complaints? Idan za ka zauna kai ta ƙorafi, ko za mu zauna mai ta ƙorafi, kaza ba sa tafiya daidai, ka ba da, to me kai da kai ka fito da kanka cikin wannan matsala. You just have to build business. So abin da ya sa muke wannan magana, ka sani kai ɗin KESIF da muka fara wannan gwagwarmayar da kai. It's about building, and we just have to build. In dai muna son business na gaskiya, wallahi tallahi ba a yin shi rana ɗaya. So kai tsammani
ba za ka iya komai ba, kawai shi gini shine zai karan kansa. Kawai ka ce ba za ka sai fili ba, ba za ka sai siminti ba ka ɗauko leburori ba abin da za ka kawai so kake ka ga gini ya tashi. Akwai kuskure a wannan. Ko kuma kai ba za ka yi aure ba, ba za ka reni yaro ba, kawai so kake ka ga mutum ƙato da ɗa a gaban ka. Ba za ka je makaranta ba, kawai so kake ganka da digiri 2 ko digiri 3. Ba za ka je makaranta a so kai ka haddace Qur'ani. No, ba a yi. So saboda haka abin da nake ƙoƙarin faɗa shine wannan abin nan ɗin sani cewa we are about to start building a business. So fine. Idan muka zo, tunda mun riga mun san it's about building. Haka ne ko? Excellent. To what do we have? Which value can KESSIP give for us to build business? We have so many values. Kamar yadda na faɗa muku, idan muka duba ga abubuwa nan guda nawa, guda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da mutane suke kirwarsa suke son kuma su gina kasuwancinsu da shi. Idan muka zo a KESSIP muna da value da za mu bayar. Misali, mutane suna nan suna kasuwanci amma wallahi ba san yadda ake goal setting ba. Da ne program akan goal setting a Arewa 24, in kaga irin wayoyin da na rika karba za ka yi mamaki. Akwai wani abu da muke cewa business value chain analysis. Wannan da yawa akwai mutumin da zai ce ma shi yana da kuɗi amma bai san irin kasuwancin da zai fara ba. To mu a KESSIP muna da muƙan masu ilimi wanda sun ƙware a business value chain analysis. Wallahi idan suka zo suna ma analysis, duk ɗalibin tattalin arziki ƙasa mun san economic analysis. Idan suka zo suna ma analysis a business value chain, wallahi za ka yi mamaki. To wannan business analysis idan kai mutum ɗaya yana ɗauka fik, wallahi wannan abin ya ishe shi alfahari. Kuma wasu kuma business plan development. Wasu kuma suna nan amma ba su iya wannan, ka iya ma yadda ake business plan development kaɗai shi ma ishe ka jari. Da yawa wasu mutane suna nan da business plan development shi kaɗai ya ake business plan. Da wannan abin kaɗai suke cin abinci. To amma mu dukkanmu wanda yake saurare na in dai ake sibiki ya iya business plan. Amma bai iya da zai koyarwa wani ba, shi kuma ya ɗan bashi wani ɗan abu shi ma da zai ci abinci. Saving strategies. Gashi nan tuntunin muke da S is equal to I. SS is equal to I, 10 equal analysis. Saving is equal to investment. To what are the saving strategies? Mutane suna nan da kuɗi, wallahi zai ce ma, wani zai faɗa ma, ni matsala ta shine wallahi ba na iya aje kuɗi. To akwai saving strategies wanda dukkan wannan idan muka ɗauko shi, muka koya mutane, muka buɗe makaranta muna koyar da mutane, wallahi mutane za su ba da kuɗi a koya musu waɗannan abubuwa. Financial records. Wani gaba ɗaya shi yadda ma ake kifi record ɗin bai sani ba. Kuma an sha program cewa idan ba ka kifi records ɗinka, to business ɗinka ba zai growing ba. Kuma wannan wani abu ne sananne. Wasu ba sa kifi record, shi ke sa kasuwancin ya karye. To ka zo mu koya mutane yadda ake kifin financial records. Ko kuma effective use of social media. Wasu da yawa suna nan suna ɗora kayansu a social media amma ba san yadda ake yi ba. Wani lokaci dai sai ga ya sa ma kaya kamar 40. Wa yake da lokacin zai tsaya kalle ka? To akwai yadda ake yin posting a social media ya jawo hankalin mutane. Sai ka haɗa da 'yar waƙa, mutane tun yana fara jin waƙa sai ka saki kayanka. Amma ba ka sa kayanka ba zallar su. Wa zai tsaya ta dubawa? Idan mutane suka san kawai talla kake musu, ai ka saki waƙa za ka sa ko ɗan wa'azi. Lokacin da mutum zai fara ƙarshen jin wa'azin sai ka sa masa tallarsa. Ba ga yadda gidan rediyo suke yi ba? Sai ana program sai su datse su sanyo talla. Ko in gidan talabijin haka ake yi. Amma sai ga mutum ya zo, to wannan business effective use of social media wajen talla mutane ba sani ba. Mu ko mun sani a KESSIP, me yasa ba za mu koya musu ba? Ko kuma marketing goods in online stores. Muna da akwai store irin Kasuwa 24 da muke hulɗa tare da su. Wani lokacin kyauta ma suke tallata mutane. Me yasa ba za mu nuna mutane ba ga inda za ka je a tallata kayan kuma a kyauta? Duk duniya a gani. Ba wai ka zo kawai kaza, in ka sa social media iya contact ɗinka ne kaɗai, amma in ka ɗora kayanka a Kasuwa 24 duk duniya da inda mutum yake a duniya sai an gani.
kuma wallahi lokacin ma kyauta ake yi, ko kuma dan abin da suke caza za ka ce 5,000 za a sama kayan ka shekara guda duniya na ana ma talla. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da muke da shi a KESF, amma ba mu sani ba. So yanzu me ya rage mana? Mun yi abubuwa guda 3. Na farko mun sani muna da value. Na biyu ga value ɗin muna. Na biyu to tunda muna da wannan value ɗin, muna da qualification, muna da ilimin da za mu iya ba da value. Muna da value kuma mun san yadda kuma za mu iya bayarwa. Yanzu me ya rage mana? Shine mu zo mu haɗa kai, mu ga ya za mu ba mutane wannan value ɗin, su kuma su ba mu kuɗi. In akwai tambaya, mutum zai iya tambaya domin ƙarin bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.